Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa Algaitadub Mix TV channel mai albarka wanda yake kawo muku fashin baki, yanda yake kawo muku labaruka dangane da abin da suke faruwa a Najeriya da duniya gabaki daya. A yau za mu kawo muku fashin baki ko kuma za mu kawo muku rahoto dangane da aktoci wato actress da suka fi fice a wannan shekara ta 2002 da 2003 wato a cikin mata wadda suka fi taka rawa a wannan shekara a kamfanin kannywood kamar yadda kuke gani. Wannan channel mai albarka wato Fati Washa ita ce ta cinye a wannan shekara. Na biyunta ita ce Gabon wato Gabon ita ce ta zo na biyu. Na ukunta wato ita ce Nafisa Abdullahi kamar yadda kuka sani. Na hudu kuma Momi Gombe ita ce kamar wanda kuka sani. Na biyar kuma ita ce Aisha na Jammu kamar yadda kuka sani. Wato biyar daga ciki shine muka kawo muku the best actress a wannan shekara 2002/2003 section. Ya kamata idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman kararrawa. Ya kamata kuma ka saurara ka kalli wannan bidiyo daga farko har karshen sa domin zai baka daman sanin the best actors da aka yi a wannan shekara gabaki daya. Kada ku manta Algaitadub Mix TV by Dr. Bikas wanda yake kawo muku fashin baki dangane da abubuwan da suke faruwa da labarukan da suke faruwa a duk duniya gabaki daya. Don't afford to miss it. Kar ka manta ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman kararrawa. The best actors na wannan shekara 2002/2003 wato na maza. Ka biyo mu a wannan channel domin ka sha labari ka ga the best actors da aka samu wato na maza. Na mata mun riga mun kawo muku biyar daga cikin su, so ku saurara ku biyo mu a wannan channel, ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman karara domin ku ga best actors na maza na wannan shekara 2002/2003. Don't afford to miss it. Is by Dr. Bikas. Kada ku manta Algaitadub Mix TV. Kada ku manta Algaitadub Mix TV. Ya kamata ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman kararrawa a wannan channel domin shi zai ba mu karfin gwiwa sa muku fina-finai ko kuma recap ko kuma fashin baki dangane da abubuwan da suke faruwa a Kannywood. Kada ku manta Algaitadub Mix TV. Ni ne naku Dr. Bikas. Don't afford to miss it. Kada ka manta da ni ne Dr. Bikas. A danna mana subscribe, a danna mana alaman kararrawa. Kada ku manta dai, ina ƙara tunata muku jama'a, ni naku ne, ku namu ne. Na san ba za a mana bakin ciki ba wajen danna mana subscribe da alaman kararrawa.